shirin bismillah da magana ce ta sarkin saya sabuwa. Lalle sako nan da ka gina ba da sarkin saya sabuwa, wannan magana haka take, haka nan ne take. Ka gina faɗi maganganu wanda ba masu daɗi na faɗi game da kai ko na faɗa, amma abin ya kai da faɗa ma wanka hakika hakan ne, babu hakan ne, hakika hakan ne. Allah ya sa sako wanga gare ka dai, to sai da ka haƙuri ka saurare shi haka nan, ko kuma ka san akwai matakin da ka ɗauka kai da wanga sai ka ɗauka, dan kai ka kai kanka ka sa ciki. Yadda ake ganin wanda yake shugaba ne, in mutane suka yi laifi tsayawa ake yi shari'a da wadda take daidai, amma tun da an hito babu shari'a wadda take daidai, an hito shari'a da ake so a zalunci mutum yadda aka yi niyya dai a zalunci mutum ba, kuma Allah ya samu mun sani ko to da haka nan a kawo rashin yarda da shari'a game da dai abin da ka faɗi ba yarda shi ba, yarda shi kuma ba da ni yarda da shi. Ni lallai hakika ni cakira nake, wannan gajiyar da ke ƙarƙashin mulkin ka ba nan nake, amma dai ni ban yarda da wannan aikin naka ba, kwata-kwata ban yarda ba. Dan kai kankanin ma zalunci ne ka ɗauko za ka yi cikin wannan abubuwan, abin da ya sa ɗin ma da kage ban faɗa maka maganganun banza ba da suke in faɗi maganganu wanda suke na batsanci ne cikin azumi yake. Yanzu azumi yake ciki, ba yiwuwa cikin azumi mutum ya faɗi wannan maganganun, amma dai abin da aka sa gaba ba kuɗi a kai ba, yana nan gaba sanin shi. Garba mai gari shi ne wanda ke gama ma kuɗi, cakiri na gama kuɗin al'umma yana kai maka, kuma bai yiwuwa kai ta bayan shi da abin da ka faɗi. Ina san ko mi ka faɗi ba za ka yi ta bayan shi ba, sai dai ya kasance ka faɗi magana gaban mutane amma a ciki ba haka take ba. Tunda abu ne wanda in ma ba a yi da rana ba kiri za a yi da daddare a yi a yi magana da kai, ko magana ba da kuɗi ko kuma yarjejeniya ta ana gangama ma kuɗi ko kuma taimakekeniya na san da za ku haka. Da ake yi ina zagi in zagi ari in zagi dan maimai in zagi garba in zagi gayya in zagi wani ne, duk wanda ka inda cakire duk wanda ka na zaga haka ne wannan abun yake, amma dai ni ba kuɗi ne. Kuma ina son wannan sako ake mu sarkin sa sabuwa yi wannan sako a lalle da wasu nike sai yi wannan sako. Abin da aka saka babu da yake ba, duk matakin da yi na ɗauka a duniyar nan, duk matakin da ka yi kana ɗauka dai kan mutum ka ɗauke shi, ba wanda hana ka. Kawai duk matakin da kaji kana ya ɗauka ɗauke shi, ba hana ka kai ba, ka ci gaba ne. Yanzu dai cikin wata azumi ba har za a faɗi magana wanda ba masu daɗi ba, amma bai zan Allah ta'ala zuwa gaba za mu faɗi. An yi bidiyo na yau juma'a kenan, yau aka yi shi, kuma muna hata wannan bidiyo ya yi ga hannun kuma. Assalamu alaikum.